Al'ummar al'ummar duniya, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga 'yan uwa wanda duk lokacin da muka yi bidiyo suna yi mana sharing ɗin wannan saƙon da reposting ɗin shi, saƙon yana kaiwa inda muke buƙata saƙo ya kai. Muna godiya bisa haka. Muna roƙon ku dai inda kuka saba yi mana sharing da Allah ku yi mana sharing don saƙon nan ya kai kunnen mumunai, don saƙon yana da muhimmanci. 'Yan uwa, kwanan baya mun yi magana game da sabon tsarin da'awa da muka ɗauka, shine wanda muka yi magana kwanan baya in ba ku manta ba, sati 2 ko sati 3, a wani bidiyo da muka yi da yake yin magana game da zuwan Malam Yahaya Ibrahim Masussuka zuwa Nijar. 'Yan uwa, dalilin yin wannan bidiyo shine cewa akwai memory card wanda muka haɗa karatu na malamai guda 3 a ciki. Akwai karatun Sheikh Malam Yahaya Ibrahim Masussuka, wa'innan tambayoyi guda 100 da amsoshinsu, da wasu daga cikin muƙabalolinsa, da karatun Malam Usman Ɗangungun da Sheikh Malam Alhassan Lamido, wanda muka haɗa muka tayar da memory card guda ɗaya, wanda za mu aikata memory ɗin nan, ko za mu aika shi zuwa wasu ƙasashe guda 2 da nan Najeriya. Akwai Nijar, akwai Ghana, sannan akwai nan gida Najeriya. Dalilin yin wannan, 'yan uwa mumunai, ku sani idan kuka ga ana raba wannan memory, to ba an yi shi don ku ba ne. Mun yi memory ɗin ne don wasu mutane wanda suna ƙarƙashin wasu mutane wanda ba su da dama da za su je wajen mabiya Alƙur'ani su saurara su ji gaskiya, ko kuma su saurara su ji da'awar Ƙur'ani. To saboda wannan tsoro, suna ƙarƙashin wasu ko yanayi ko wani abu, to yana hana su zuwa don su saurari me ake faɗe. Idan suka mallaki memory card ɗin nan, yana wayar su, inda suka samu guri suka tsuguna, za su kunna su ji wannan karatun don su fahimci gaskiya. Wannan ba an yi shi don mabiya Alƙur'ani ba ne. Don kada ka ga area da kake ana rabawa kuma ba a baka ba, abin ya dame ka. Shi isa saƙo ne muka bawa shi wanda zai raba, kuma mun gaya masa cewa kada ya bawa duk wanda ya san mabiyin Ƙur'ani ne. Shine dalilin yi muku, don kar ku ji haushin abu. Nijar, insha Allahu, wanda za su je Nijar za su sauka a kan hannun wanda ake kira mai masauki, fitacce ne, wanda duka kun san shi, jajirtacce ne, kuma shine jagora a nan jamhuriyar Nijar. Ta hannunsa insha Allahu za su bi, kuma shi zai raba su a ragowar state ɗin da muke cikin Nijar guda 7, kuma kyauta ne za a raba su. A Ghana akwai sarki, saƙon na Ghana zai je hannun sarki ne, shi ya san yanayin Ghana, tunda mu ba mu taɓa zuwa ba, shi ya san yadda zai raba wa'innan saƙo a Ghana. A nan Najeriya kuma za mu kai wasu Sokoto state ɗin da muka ware. Sokoto kuma akwai Alhaji Muhammad, shi za mu bawa, shi ne zai raba shi a Sokoto. Sannan akwai Jos, akwai Bash, kun san shi, wanda kullum muna live da shi a gidanmu, zai bi ta hannun shi ne. Sannan kuma akwai Nasarawa state, wajen su Malam Yahaya, amma Malam Yahaya mai biredi, amma shi ba ta hannun Malam Yayan zai bi ta hannun Alhaji Amfa, don wanda muke turawa na baya Alhaji Amfa muke bawa, amma su wa'annan mabiya Ƙur'ani ake bawa. To shi ma Alhaji Amfa gidan sarki nan za a kai. To amma su ba za a ba mabiya Ƙur'ani ba, za a bawa mutanen gari ne, wanda za su saurara su ji gaskiya. Don Allah, don Annabi, mu Kaduna kuma za mu faɗi inda za mu raba namu. Don Allah, don Annabi, duk wanda ya ga inda yake ana raba ba a bashi ba, don Allah kar ya ji haushi, don Allah kar ya damu. Waɗanda suka yi abin nan ba sa su aka yi ba, su ne suka ga dama suka yi wannan abun, kuma abin da suke bukata ma sun hana a faɗi sunansu, amma abin da suke bukata addu'a gare su. Allah Ubangiji ya ƙara yalwata su, Allah Ubangiji ya ƙara arzikinsu, Allah Ubangiji ya kare su, Allah Ubangiji ya taimake su da su da 'ya'yansu. Wannan shine addu'ar da suke bukata ku yi musu. Allah ya biya bukatunsu da su da 'yan uwansu da iyayensu da abokansu da mu duka gabaki ɗaya. Allah ya ƙara yalwata mana su, da Allah ya ƙara arziki. Ku isar da saƙon nan don Allah, ku yaɗa wannan bidiyon don mumunai su ji, don kar wani ya ga ana raba memory a inda yake kuma ya ji haushin abin ba a bashi ba. To ba an yi don mabiya Ƙur'ani ba ne. Wannan shine saƙon. Dan Allah
'yan uwa ku yaɗa wannan saƙo, ku yi mana sharing dan mumunai su ji, dan kar su damu. Al'umma salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Don Allah ku yi musu addu'a, ku isar da addu'a gare su, ku yi musu addu'a tunda ba sa buƙatar ma su faɗi sunansu. Salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.